abin da kawai nake tunawa in ji ya mun ciwo shine rasa soyayya ta shekara 4 bayan na zama haka. Gaskiya abin yakan dame ni wani lokaci har kafin ya zo ya zama jiki, saboda wannan al'amari shine na fara gani a matsayina na kasa a rayuwa. Wannan abu na sunana Muhammad Musa. Farko dai ni an haife ni a nan Kaduna, unguwar Rimi, cikin unguwan Kudu. Mahaifina yana aiki a nan har ya zo ya zama police. Mun zauna a Abuja, nan Mopol Barak 44 kenan, yankin daidai Abuja. Na yi primary a LEA Primary School rafin daidai Abuja. Kafin nan ya zo ya transfer zuwa garin Kaduna again. Na yi junior section ɗina a nan GSS unguwar Rimi. Still zama ya ƙara dawo da mu nan cikin gefen garin Maraban Jos. Na yi senior section ɗina a GSS Katabu Maraban Jos Kaduna. Kafin nan dai Allah ya taimaka kuma muka zo muka shiga wannan aiki na soja. Na nemi aikin soja sosai gaskiya, daga Navy har zuwa Air Force. An nema ba a dace ba har ta kai ga na yi give up, ma'ana na haƙura. Muna ta hozulin gareji, ba mu lodin shanu, ba mu aikin kanikanci, har vulcanizing work dai duka na yi. Ta kai ga daga baya aka hana bakin a nan inda muke sana'a, still na koma neman shi force kenan. Na samu ne nasara na zama army. Na samu aiki a 2022. Na shiga army 2022. Har ta kai ga mun yi training, mun yi pass out. Har aiki ya kai ni notice Borno kenan, Maiduguri. Na je na yi aiki a Maiduguri har Allah ya kawo ita wannan jarabawa kenan, insha Allah. Ba operation ground na samu ita wannan kaddara kenan. Na samu ciwo a Manguno, sector 3 garrison, na amda su ya staff. Na samu gunshot a kafana har ta kai ga ya yi min illa gaskiya, ya kai ga an yanke kafan. Gaskiya ba wani ƙalubale bayan shi wannan al'amari da ya faru da ni. Na samu aiki, kowa na murna, 'yan uwa, iyaye sun samu mai dafa musu. Abin dai Allah ya kawo shi wannan, ba za a ce lalura ba, jarabta. A yanda ni na ɗauke ta kenan, jarabta na ɗauke ta. Gaskiya alhamdulillah sosai, alhamdulillah, saboda in ka duba da yawa sun samu laluran a wajen da ba su iya faɗi ba. Ni gaskiya ina alfahari da wannan al'amari haka, ko ina zan bugi kirji in ce ga inda na ji ciwo. Gaskiya sai dai ka san yanayin rayuwa, wanda wani zai ma fahimta daban, inda zai kalle ka daban, amma ni a raina Allah ya ɗora mu kuma na karɓa, ina alfahari da haka. Gaskiya ko kaɗan, saboda da yawa akan hanya ma ya faru da wasu akan idona. Ba wata nadama da ni, sai dai fata na Allah ya sauya mu ya zama alkhairi, shine kawai. Insha Allah ina cikin aiki har yanzu, har zuwa lokacin da Allah ya kiyasce mu. In zan yi 35 years Allah ya sani, in kuma zan sa fefa sai Allah. A gaskiya nasarata ta farko ita ce ina godiya ga Allah da ya jarabce ni mahaifiyata na raye. Ta kula da ni sosai ta yadda ba zan iya bayani ba.
sosai. Bayan haka Allah albarkaci shi sector commander nawa Major General AE Abubakar, gaskiya ya kula da ni fiye da yadda zan iya ma bayani. Ya kula da ni sosai, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka bani gudunmawa har na ji zan iya ci gaba da rayuwa a wannan lokaci kenan. Abin da kawai nake tunawa in ji ya mun ciwo shine rasa soyayya ta shekara 4 bayan na zama haka. Gaskiya abin yakan dame ni wani lokaci har kafin ya zo ya zama jiki, saboda wannan al'amari shine na fara gani a matsayina na kasa a rayuwa. Wannan abu shine gaskiya.